Kamfanin nan mai farin jini mai suna D-Love Sound Studio muna sanar da masoya masu kallon fina-finan mu sabon tambarin kamfaninmu, tambari mai dauke da alamar zuciya da kuma zakuna. Wannan shine tambarin D-Love Studio. Duk fim ɗin da ku gaba ya dauke da wannan tambarin to ba fassarar kamfanin D-Love bane. Ko kuma masu daukan fina-finan mu kuna saka wani tambarin to ku kiyaye doka, dan doka bata bar kowa ba. Ku kiyaye bacin ran hukuma, hukuma sai ta kiyaye ku. Ɗauken hotonsa ya ɗauko hoton da ya fi ƙarfinsa don kuwa ya ɗauki hoton yarinyar da ba kowa aka amince ya kalle ta ba. Wannan yasa ya jajirce don ganin ya shiga jerin wani maneman aurenta. Ya dai, me yasa ka zo kake ta danna hon anan? Ra'ayina ne in danna hon akan ina ai. Kai mai tambayar waye kai? Area ta ce nan, kuma waccan waje na ne. To dan wajen ka ne mai ruwanta da hon ina ita din. Kai baka sanni bane ba ko? Na ga wata shida ina wucewa ta nan. Kar ka raina mun hankali mana. Raina maka. Balla kujera da wani karya katako ba zai sa ku tsira ba. To me za ka yi Sai. Kun ga abin da zan iya yi. Ko da yaushe ku dinga bin bayanta. Ku gano min da wa take mu'amala. Ba na san a samu wata matsala. Ganin cewa zakaransa ya isa cara sai ya tare faɗin da ya fi ƙarfinsa.
Ya haka Furiya? Kika zo ke kadai? Ina shi ban? Kai yana can yana shirmansa. Na ce mai idan ya tsaya ba zan jira shi ba. Ya taho daga baya. Kunga bai damu da abin da ya shafe shi ba. Wai shi ba zai yi tunani akan rayuwarsa ba ne? Aikin mu fa muka bari muka zo dan nashi kuma sai tsaya ya dinga yin wani shirme? Kai, to wai yana ina ne ma? Kun gani ko? Ya san ko ina za a je yanzu. Kaga. To ta ya zai iya sani? Kai, ya na ga yana lake-lake ne. Kinga, ki faɗa masa wai tana ringi. Shiba, wai ka tana ringi. Ka ji ba sai an gaya ma ba. Anan, baba yana waya. Hello. Dana ni da nake magana. Hello baba. Ina so ne magana da shi ba. Kai ba ka san kai magana da baban ne? Hello. Priya, baban shi ba ne. Hello shi ba. Ina jin ka baba. Yawwa Priya. Na'am. Ka hanya ne? Ina za Mu je wajen interview ɗinsa ne. Da gaske? Kawo. Da Za kyau. mu je mu gani ko zai samu nasara. Da takardu a wajen ku? Sai bayan interview. Za ku dace kuwa? Insha Allah ma za mu dace. Kina gaba wata matsala? Babu wata matsala. Yana nan? Yana nan. Da Za ka yi kyau. magana da shi? Daga baya ma yi. Shikenan kawo. Kuma sauka. Kai shi ba. Baka ganin motar ta tsaya ne? Me kake ba za ka sauka ba? Kai, ku yi sauri mu tafi mana. Me kake kallo ne? Ba ka so ka tafi ne? Mu tafi mana. Waye shi ba din ne? Gashi nan. Me ka karanta ne? Yanzu dai madam, za mu dan huta ne. Shikenan, sai mun haɗu. To, mun gode madam. Sai an jima. Shi ba, zo mu tafi mana. Kai, mu je mana. Kalarta ta yi. Kala kuma? Shi ba? Na'am. Kaga wannan, wada mu gani? Priya, wannan ba za su yi mun ba. Wannan kayan da kake gani, da su ya kamata ka je wajen interview. Je ka. Wannan ba za su yi min kyau ba, Priya. Ba magana kyau ko rashin kyau muke ba. Mu dai kawai ka samu aiki. Je ka. Je ka mana. Kai, ya kuka gan shi? Ya haɗu sosai. Kai, kalle ka kamar ɗan gaye. Kai kyau. Ke, kyale ni mana, ban kai yadda kuke faɗa ba. Kai, kar ka zagi kanka da kanka.
nan fa aiki ka zo nema. Kai, me ya faru ne? Kai, tambayar ka ake. Ba ka ji ne? Ba za ku fahimce ni bane. Ka fara faɗa mana abin da muka tambaye ka. Yanzu na ga wani mai kama da ni yana tafiya. Kafin na riske shi, sai kawai ya bace. Da kyau, bayan haka ba. Bayan haka. Ba za mu iya tafiya ba tare da kai ba. Idan muka kyale ka, to mun zama sakarkaru. Mu je kawai. Karan? Ina shi ba ne? Ban san me yake damunsa ba. Kin san gobe interview dinsa, ina ga tunanin abin yake. Tunda muka zo yake can a tsaye yana damuwa. Me ya faru ne shi ba? Tunanin interview kake? Aha. In dai kana son nasara, to kar ka sa damuwa. Ka gane ko? Shikenan, ka tashi gobe da wuri. Furiya, ba shi haka mana. Yi min shiru. Furiya, ni fa kayan nan sun takura min a jiki. Ji nake tana neman shaƙe min wuya, don haka ba na santa. Jimana, nan gaba za ka koyi sa Kai shi ba, ya kamata a ce ka je ka ɗan yi aski. Kai, ni dai ku kyale ni kawai a haka zan je. Kai. Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a. A dawo lafiya. To. Shigo mana. Shigo mana. Kinga, ina zuwa, minti ɗaya da Allah, yanzu zan dawo. Kai, shi ba ya dawo. Kai, shiga. Ya ka, Me ya faru, ya ina ka dawo. ne? Shi ba? Ya ka dawo. Na rasa ta. Me ka rasa? Ya muna maka magana ya hukai da madan kuma ka zo kana ce mana ka rasa. Me ka rasa ne? Ni na shiga ciki, ita kuma ta fito. Wace ce? Wata budurwa ce. Me? Budurwa? Shikenan ka rasa. Saboda shi muka baro aikinmu domin mu sama masa aiki amma kalli abin da ya mana. Ko yake magana budurwa? Ni fa na gaji. Kaga da ka ji. Kaga shi ba daga lokacin da ka tsaya da kafafuwanka, to daga lokacin ɗaruruwan 'yan mata za su dinka binka. Amma saboda yarinya ɗaya kai asaran aikinka, wannan daidai ne? Faɗa min. Ni karka wani taɓa ni. Me kake kallo ne? Na ɗauka budurwar nan ce. Kai, kun ji abin da yake faɗa ko? Maganar mu ba ta da amfani a wajensa. Ni na tafiya ta firiya. Haba dan tsaya mana. Wace yarinya ce wannan wai? Ganinta ne kawai. A ina take? Yanzu zan duba. Ka san sunanta ne? Da alama sunanta mai daɗi ne. Shikenan, wannan abin al'ajabi ne. Mu bar shi ya aikinsa, mu ma mu je mu yi namu aiki. Ku zo mu tafi kawai. Ke Firiya, shi ga tattabara sarkin aure, zai aure ba shi da aiki? Yayi mu gani. Kai kuna ina ne? Ina da motar hawa amma kun bani da shiga motar haya. Kun goma aiki ya ku damun da ita ba. Ga munin zuwa. Ku daina zauna min a mota kuna samun barasa, ka gaya musu. Kai, ku yi hankali. Ba haka bane. Ai muna nesa da motar ma. Dan Allah ku fito.
Kana ji na? Gobe da safe ka zo ka same ni a tashar jirgin ƙasa. To shikenan. Shikenan ina jiran ka. Kai, gobe da safe mai motar nan zai dawo. Ya kamata wani ya je ya kai masa ita. Kuna ji? Gaskiya mun dade muna moran motar nan. Mun ji kunya da muka bari har ya zo ya tambaye mu. Mun ɗau lokaci mai tsawo. To wa zai kai masa ita? Ni na sono nake magana. Kana ina ne? Ina wajen. Shikenan. Ja'ira, fitinanniya, maraji, duk rashin jinki ne sa cikin wannan halin na fada cikin wannan masifa. Hallo, amma ji ga muna zuwa. Ai wannan yarinya ne tana da taurin kai. Amma ji ba zan kyale ta ba. Kada ki samu wata damuwa. Ba wani abu, ni zan kawo ta da kaina. Dan uwa can ne zaka je kon kuwa? Ba can zan je ba. Aboki na ko za ka yi mu can ne? Ba zan je ba. Jimana! Minti daya. Zo mu je na kai ku. Kai ne ka ce min za ka je can nai? Kai da na ce maka za ka je can ne ka ce ha? Zo mu je, zo mu je. Na ba a baka. Ka ba da abin da ya samu. Kai dai ga yamma na ba a baka. Shiga dai tukuna. Jirgi, ki shiga motar nan ka zauna. Mun makara sosai, ka kai tafiya a hankali, kai sauri ka kai mu haji, kana ga za mu je a kan lokaci go? Mu je mana. Halo? Hala? Kai shi ba kana ina ne? Haba, ina uzuri ne. Wani uzuri ne da kai? Ina zuwa. Ina tare da matata da yayana ne. Ka yi haƙuri. Ya katse waya. Ya katse? Me kake faɗa haka? Cewa kai motar mu tana nan tana jiran mu kuma gashi mu ganta ba. Gashi za ka jaza mana shiga mota haya. Wataƙil ma motar ka sai da ita ne. Kai ba ni manu mu tafiyan mu. In ka ga dama ka zo. Sake shi. Baba. Ka daina kiran babanka. Kai me haka? Oi, ya haka ne? Ya kake dukan mun mota? Ya haƙuri ban gani bane. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Hallo? Kuna tare da ita? Amma ji. To kuna ina? Ka zo muna cikin mota ne ba da daɗewa ba za mu zo. Daga ina kuka tawo nan da kamar yaushe za ku iso? Ina zuwa amma ji, kana ganin za mu je nan da awa uku? Za mu iya zuwa. Amma ji muna nan tafi nan da awa uku za mu zo. Ai dalilin wannan yarinyar ne. To shi kenan. Muna nan tafi ba wani abu kai tsaye za mu tu. Bai na jiran ku. Shi kenan amma ji, sai kin gan mu. Kai sauri mu ƙara sakaji. Ai za mu je nan da awa uku. Za mu je. Cikin ta da hankali. Duk abin da ya faru duk saboda ke faru. Wai ba wata hanyar da za mu bune kai? Inda za mu yi gaskiya bi ina sauri ne fa. Ba wata hanya da za mu bi. Wannan ce kadai hanyar mu. Kawai mutane sun zo sun cike hanya sun tare wa mutane kawai. Kina farin ciki ko? Ki yi farin cikin ki na yawa. Duk abin da ya faru. Ke kika jawo shi. Yanzu ba wani abu da za a yi. Gashi nan motoci sun cika rasa yadda za a yi da su. Kai to kai ina za ka je ne wai? Bari mu gane zai yi kuma. Kai, ku daina mana wani cece ku ce. Kowa ya dau mota. Ka gaya masa ya fara daukewa. Shi ya fara ajiyewa. Shi ne ya dauka mun mota. Na yi masa magana ya ce ba zai dauke ba. Don haka ni ma ba zan dauke ba. Ku dauke motocin. Ku ban nan. Mutane kawai ku zo ku tsaro mutane titi kuna hauka? Gaba ba za su sake yi ba. Shi yasa ne musu haka. Hallo? Amma ji, mun fito yanzu, amma ji? Zan kira ki da zarar mun shigo to kawai zan kira ki. Shike na amma ji. Shike nan waje. Na nawa za a sa? Na 2000 za ka sa.
Nawa ne wannan abun? 120 ne. Abun daya. Kaga, ci mana. Na'am. Dan ja motar mu tafi. Me kika ce? Dan Allah ja motar mu tafi. To shi kuma fa? Tambayar ka ba ta da wani amfani. Ka yadda da ni, ka ɗauki motar nan mu tafi. Ya haka, ku sa mana, ya haka, ku sa mana, ku ka tafi da ita, an ce ta ya ka sa mana, ka ce ka tafi da ita, ya Allah ne ya zai da. Hello? Ina jin ka. Hello? Waye ne? Amazi, ni nake magana, mai hakuri da yarinyar nan fa. Ci mana, ka ɗan kashe mana wannan. Shikenan, tunda ba ta yi miki ba. Me faru? Me matsalaki? Kai dai mu je kawai. Ina za mu je? Airport zan je. Ina ji, ana yi miki waya. Ɗauki. Halo? Kai ya ka ɗaga haka, ai ba ci aka ce kai magana ba. Bara ka gani. Unguwan nan. Kai, kana ina ne? Sunu yayi waya yana ta zage-zage? Ina airport ne. Airport kuma? Ka san wani abu? Wannan budurwar muna tare da ita. Har yanzu muna tare. Kuna tare? Mana, har yanzu. Yanzu na kawo ta airport. Ka san wani abu? Cewa dai da ni mu gudu. Kyakkyawa ce, mai kyan tsari. Haba, in tana tafiya baka gani ba, abin burgewa. Kai, haka tsarin ta yake? Kai, kaɗan ma na gaya ma fa. To. Yanzu ta shiga, ta tafi. Ganin tana yawo a iska. Ta tafi a jirgi? Mana, amma kuma ka gane ko? Kaga, ji mana. Jirgin ya riga ya tashi, ka gan shi ma. Don Allah mu tafi mu bar nan gurin. Shigo ki zauna. Kaga in an jima mai waya. Gaya mun, ina za ki je ne? Tashar jirgin ƙasa. Ke? Yanzu ba kika baro can. Kai dai mu je kawai. Ya kike magana cikin damuwa ne? Me matsalar ki ne? Hungo wannan kai hakuri. Bashi mana, ba zai koro ba, ki bashi mana kawai, ki bashi. Kana ji anan? Ni nake magana. Kaga malam. Mutum ban nan gurin. To shiga mu je. Nan ma ya aka yi daga kin dawo. Kai shiru kawai mu tafi. Kina ji? Ina za ki je kuma? Mu je wani gurin kawai. Inda ka gana ce da kai mu baro. Masu neman rayuwata ne a gurin. Kinga, fito waje.
Zan nuna miki wani waje mafi girma a garin nan. To mana. Ni fa gaskiya na faɗa maka. Ya kake min gurguwar fahimta ne? Kada ka ce zaka yadda ni a nan gurin. Ki saurare ni, fito waje. Kin ga garin nan? Kin gani? Birni ne babba, amma daga nan sai ki ganshi karami. To haka matsalan mu take. Daga kusa ka ganta babba, daga nesa kuma ka ganta karama. Ki bude ido ki yi dogon gani, zaki ga kamar sama ta haɗe da ƙasa. To kuma haka rayuwa take. Da damuwa tana sa kisa ba wanda zai rayu. Idan har zaki fushi da wata magana to ba za ki fahimci mutane ba. Idan kina buƙatar ne miki wani abu, zan yi. Idan har kin yarda to me ya faru? Har yanzu baki yadda ba ne? Za ka taimaka ka kai ni Mumbai? Mumbai? Don Allah. कैसे बताऊं मैं इस दिल की हालत है क्या, सपना जो देखा था सच में वो सच हो गया, सफर ये सुहाना हुआ जा रहा है, कोई मेरे दिल के करीब आ रहा है, रुके ना कहीं ये सिलसिला, कभी होगा कम जो है फासला, कैसे बताऊं मैं, कभी होगा कम जो है फासला, कैसे जो देखा था सच में वो सच हो गया. Ha kawai ka tafi masa da mota. Kar ka yi da kwaɗo nan da kwana uku. Zai iya kashe ka. Kaga ba uku ba ko shida ne ba za mu haɗu ba, Mumbai zan tafi. Me? Mumbai za ka je? Mana. Ita ta ce Mumbai za ta, shi yasa na ce mu tafi. Yanzu dai kan dame ka da surutu, ka turo min kuɗi. Kuɗi kake so? Kina ji? Har yanzu ina so ki gaya min. Akwai wata matsala ne? Kai dai kai tukin ka kawai. अनजानी ये डगर है, जेब खाली है मगर दिल तो है भरा, प्यारा सा हम सफर है, मुंबई नहीं लगता है दूर जरा, कैसे बताऊं उसे मेरे दिल को हुआ क्या है, हुआ क्या है, आंखों ने चुपके से आंखों को जाने कहा क्या है, कहा क्या है, सुन मैं हाथ इस बीटिंग तेरे लिए धड़का जाए, कहना बहुत कुछ चाहे, कुछ सोचे और डर जाए, कैसे बताऊं मैं इस दिल की हालत है क्या, सपना जो देखा था सच में वो सच हो गया. Kai, shi ba ne yake kira. Halo Anand, ba na ce ma mun tafi a mota ba? Muna tafiya ba mu saba ba? Amma yanzu komai ya canja. Ni yanzu fa a ban daki nake maka waya. Yanzu idan na sayar da motar nan, kana ga zai ji haushi na? Kai jaki, ba mota ta bace? Haushin ka na me zan ji? Halo? Halo? Ka katse waya kamar kullum ko? Bashi ya isa haka. Ai mai gida ya ce a cika tankin madam. Kuɗin ba zai kai ba. Ke za yi madan na cika a gaban ki kuma baki magana ba. Me matsalar? Ba ka ce a cika tanki ba kuma na cika madan ta ce. Ka gani kuɗin guri na kaɗan ne shi yasa na ce a bar shi haka. Idan kuma ya cika ya zami. Ka cika tankin kawai. Kai, na faɗa ma kuɗin guri na ba zai isa ba fa. Kinga, tunda da kuɗi a wajen ki adana su har sai mun je Mumbai, ki ajiye kuɗin ki. To, kana ji ka lissafa kuɗin.
Idan mun isa lafiya duk sai na baka kuɗin ka kaci? Lissafin ma ai yana da wahala. To ni bara na lissafa. जन्मों के तुम हो साथी मैंने तुमको पहचान लिया तुम मानो या न मानो मैंने तुम्हें अपना मान लिया लगता है डर कहीं साथ तुम्हारा न खो जाए पलकों में छुप के कहीं मेरा सपना न सो जाए You are my love मेरा जुनून तू ही तो है मेरा पैशन तेरे लिए आवाज़ा होके भटके मेरा मन ये सुहाना हुआ जा रहा है कोई मेरे दिल के करीब आ रहा है रुके ना कहीं ये सिलसिला कभी होगा कम जो है फासला कैसे बताऊं मैं इस दिल की हालत है क्या सपना जो देखा था सच में वो सच हो गया Wannan ce lambar a nan gidan ya sha mai. Amaji, mun zo gidan man da suka sha mai. Gashi da mun bi bayan su. Za mu sauri mu kamo su. Mama ta ba ta da laifi ba ta yaudari kowa ba. Kuma tana faranta babarai daidai bakin gwargwado. Ko lokacin da suka yi aure ma? Mama dai tana son shi ne, amma ba ta dace da shi ba. Yana ɗanye ɗan ƙaramin kasuwancinsa a can nai. A hankali kuma kasuwancin nasa ya bunƙasa. Kwatsam wata rana a Haryana, wata mace ta shiga cikin rayuwar mahaifina. A hankali har ya sami yadda da ita. Mama dai bata ce komai ba, a sanadiyar shirin da ta yi ya haifar musu matsala a tsakaninsu. Wata ran baba ya zo gida, sai yake gaya min zai aurar da ni ga ɗan wannan matar. Mama ta ki yarda har sai da suka yi faɗa. Sai da baba ya doke ta sosai. Ta yi kuka matsananci, a dalilin haka ta rasa ranta. Bayan ta mutu, wa'annan mutanen suka so rike ni a wajensu. Ni kuma na yanke shawara ba zan zauna a can nai ba. Ina so na tsaya da ƙafafuna ne. Shi yasa na gudu na bar gida. Na tafi Bangalore, ina neman aiki. Shi wannan wanda ka gan mu tare da shi, 'yan daba ne masu aiki a ƙarƙashinta. Ta ce idan aka sa sunanta akan dukiyata, to ba zan shiga matsala ba. Na yadda da hakan. Daga baya sai na fahimci cewar ashe bayan dukiyar ta da suke so take ta aurar da ni ga ɗanta. Kawai sai na fara tunanin ta ya zan rabu da ita. Shi yasa na ce muka ka ja motar mu gudu. Yanzu a Mumbai gidan kakata za mu je. Yawa shi ba ina jinka. Ya, kana ofis ne? Ka san ya ake ciki yanzu? Ba mu jima ba ta bani labarinta. Ta yi mun bayani sosai, ta gaya mun matsalolinta. Na kasa gane me take nufi. Amma dai daga baya ta gaya mun. Babanta ne zai mata aure ba ta so shi yasa ta gudu. To ka ji labarin ta bani abokina. Ka ga na tsinci dami a kala kenan. Kai, kar ka cika baki da yawa. Idan ba ta son aure to shi kenan. Yanzu dai ka tambaye ta ko za ta saki soyayya sai ku yi. Da alama baka so ka ga ina farin ciki. Tunda abin haka yake shikenan. Daga baya ma yi magana sai an jima. Mu je ko? Na yadda ba kya son aure, amma kina jin wani abu a ranki. Kamar ya?
Soyayya ko dan wani kumbiya-kumbiya? A'a, bana kwaɗai daga ciki. Amma dai abokin rayuwata yadda nake son tsarinsa ya kasance yana cikin raina. Kamar wani iri kike so? Da farko dai irin aikinsa. Sai kuma kyawawan halaye. Ya haka za ta yiwu? Ta yaya za ki gane shi? Zan iya gane shi. Ta yadda zan gane shi, yanayin maganarsa da ma'amalarsa, da haka zan gane shi ne irin zaɓina. Kuma ka san me yasa? Da na ji irin ringin wayan mutum ba, zan iya ganewa shi ne. Me yasa ka katse? Wani ne yake so ya magana da kai fa? Ba wata magana da zami ne. Zo mu je mu danci wani abu. A'a, ba na jin yunwa. Ba wani abu bane dan ba kya jin yunwa, amma dai mu je ki raka ni. Me kake bukata? Gurasa daya. To Allah bai. Ina son gurasar a yi mata haɗi na musamman. A sa mata kayan haɗe-haɗe, a zagaye ta da su gaba ɗaya. Sannan kuma kar ka sa mata yaji sosai. Ɗan kaɗan kawai za ka sa. Shikenan. Akwai rufe su? Da akwai. Kawo plate ɗaya. To Allah bai. Jimana. Na? Dan dawo. Akwai wai na kwai? Da akwai mana. Ita ma plate ɗaya. Me kuma? Ya isa haka. Shikenan. Yauwa kaga ka haɗo da ruwa ɗaya. To Allah bai. Da na ce ma ba zan ci ba, me yasa baka tambaye ni irin abincin da nake so ba? Jimana, wannan ai dike na sa a kawowa. Ki ci mana. Duk da dai kin ce ba kya jin yunwa, amma ki sani ido baya ƙarya. Ɗauki ki ci mana. Kai, na gode sosai. Ba wata matsala, ci abincin ki kawai. Yi a hankali, yi a hankali. Kai ma ka ci mana. Zan sa a kawo min, ki ci kawai. Kaga, kawo min wani plate. To, me za a sa? A kar ka sa komai. Kina cin abinci ba tare da jin yunwa ba? Idan kuma kina jin yunwa wani irin ci zaki yi? Ka daina sa min ido. Zan lissafa maka kuɗinka. Yi haƙuri, wannan naka ne ko? A ci kawai, na sa a ƙara kawowa. A'a, ba komai, ka ci kawai. Da gaske? Ina nan wajen wani shakatawa ne a tattara takardun nan kafin na ƙaraso ofis, kun gane? Kalli, ga irin wanda kike so nan. Ku tabbata kun yi, idan na zo zan aiwatar da komai. Irin wanda nake so. Ina nan ƙarasowa, kun gane? Sai an jima. Irin wanda kika ce min kina so ba? Wataƙila da wannan ya dace da ke, za ku daidaita da shi, haka ne ko? Yawa, minti ɗaya. Jimana, ga mutumin naki can a mota. Sannu dai, idan ka ɗan gaba ka nan akwai wani waje, a nan wajejen ofis ɗina yake, ko za ka ƙarasa wajen kuwa? Ban fahimce ka ba. Yana neman taimakon mu rage masa hanya ne, motarsa ce ta samu matsala. Yawa, na gode, na gode. Yawa. Na gode. Kai, kyakkyawan mota, ta yi kyau sosai. Sannu, suna na Mahesh ke kuma fa? Charo la. Charo. Sunan ya yi daɗi. Oh, Charo. Za ki sha? To, ina kike?
Bangalore. Bangalore. Yayi. To kuma ina za ki je? Mumbai. Ina son Mumbai. Wannan mutumin ya cika surutu. An haife ni a Mumbai, kin gane? Ba inda ban sani ba Mumbai. Yawwa. Me kike yi? Ina neman aiki ne. Kina neman aiki? To kuma ya matsayin karatunki yake? BID. BIT? Hehe, ni ma BIT ne. Kin san wani abu? Dama a kamfanin mu ana neman yan aiki. Ki kawo CV ɗinki sai neman miki aiki. Kai, ya kake haka ne? Bacci, ya za ka ce bacci bayan gidanka abu ɗaya? Ina kika samu irin wannan direban? Kyakkyawa kamar ki amma baki dace da direba ba? Yawa, kina ji? Kin ce DIP ne da ke ko? Amma na ga kamar shekarunki ba su wuce 16 ba. Ki dan yi dariya mana ba kya gani na irin dan kyakkyawa kin gane? Yi dariya mana. Raki ba matsala. Kai, me kake yi haka ne? Dog. Me wani dog? Kare ne gifta ta gaban mu. To ina ruwana? Kai kana ji ko? Rayuwata ta fi rayuwar kare, ka gane ko? To ka kiyaye. Ya kake haka ne? Ka tafi a hankali mana. Ki za masa kunne, kin gane? Wannan ganganci ne. Kai tsaya mana. Tsaya dan yi fakin a can. Ka tsaya. Gara ma na faka ka sauka don mu rabu da kai lafiya. Kaga, ngo. Yawwa, na gode. Yawwa, dan maza mun gane dawo nan, kin gane? Kin ga kawai idan na zauna nan zamu dan fi jin daɗin hira, kin gane ko? Sai direban nan ya ja, kin gane? Kai direba ja mana ya je. Mu je mana, ya kake kallo na ne? Je ka mana. Kin gane ko irin abubuwan da nake gaya miki, ina so ki fahimce ni, irin abubuwan da nake so ki fahimta a tare da ni, kin gane? Wace unguwa ke ne? Kibrikon, ai ni ma wajejen nake. Yar Kibrikon da dan Kibrikon, kai yayi kyau. Wannan haɗin yayi kyau, ya ne? Banza di ya dame da surutu. Na san yadda zan yi masa dabara na sauke shi kawai. Bari dai kaga yadda zan yi masa. Ya haka ne aboki? Me ya faru? Ni ma ban sani ba, zan duba. Kai, zai da wani lokaci? Rabin awa, ba wata matsala. Zan yi hira da ita, kai kuma ka ci gaba da aiki. Bara dai na yi tunanin abin da zan shirya masa. Kana ji? Ya kai? Za ka makara fa. Za ka dade ne? Ba zan zauna ba. Ina, ni mutum ne mai uzuri da yawa, ba zan jira ba. Yawa, ga kati na. Kira ni, kin ji? Ki kira ni, kin ji? Zo mu tafi. Kar ki manta ba ki kira ni, kin ji ko? Sai an jima, na gode. Zo mu je mana. Tsaya. Kai. Za ka je a kan lokaci, ka gane ko shiga kawai. Kai kamata don shiga wannan motar, ai ni ba zan shiga ba. Kai. Idan kun yi nisa ku sauke shi. Shiga ka zauna. Jimana, kai da kace mana ta lalace? Ya aka ka tashe ta kuma? Ni ma ban san yadda aka yi haka ba. Bayan ya fita kawai sai na ji motar ta tashi. Wancan mutumin ya dame ka ko? Me ya dame ni da shi da zai dame ni? Hello. In gaya miki yadda muka yi da Charu? Bacci take.
Duk duniya bacci ake. Me kake yi Yanzu ba kai bacci ba. yanzu kusan karfe 2 na dare a ce kana yin waya? Me kake haka ne? Me kike faɗa ne Furiya? Karfe 2. Mana. Sai da kika faɗa sannan na ankara. Tun daga lokacin da yarinya nan ta mota ta rana ta yi dare ya yi gaba ɗaya bana iya ganewa. Bana iya fahimta komai. Ina jin daɗin zama da ita. Ko tana farin ciki ko tana bakin ciki daidai nake gani. Sharu tana burge ni. Kin san wani abu kuwa? Tun da muka haɗu da ita, sai yanzu na san sunanta Charu, amma sai kin tara mata 1000 ba mai irin sunanta. Wannan abin mamaki ne, wacce nake so tana kusa da ni, shi yasa duk inda muka zaga nake jin daɗi. Na gaya miki wata magana da baki sani ba? Ina ganin ta kamar wata tauraruwa ne. Kowane dare sai ya kira mu, shi kwata-kwata ma baya bacci. Ka gani? Yanzu ma duk ya kira, ban san me yake faruwa ba. Kai, wannan ma wayarsa ce. Ka ɗaga mana. Hello. Kai, me Charu take yi yanzu gaya mun? Me kake yi haka da sassafen nan? Ita ma burush take yi. Hello? Ya aka yi san burush take yi yanzu? Ya katse wayan ne? Kai anan, tun daga ga ya kira wata magana yake so yi, zai ƙara kira. Ya aka yi? Kai, muna waya ka katse wayar? Ina jin ka. Ina maka magana ka ne muno surutai shi yasa na katse. Waya haka ne. Hello? Anan, me yasa kake fushi ne? Ba ni mu gani. Kai Priya, ba ni mana. Hello? Ya kai Priya. Ya haka shi ba? Jiya waya da kai mun aitu ne bacci na batta a gudu. Bacci kika yi? Amma baki katse ba? Yanzu dai na san, kun fahimci juna sosai ko? Wai mai motar nan? Ba wannan ba. To me? Kai da ita kun fahimci junanku ko? Yawwa, na fahimta. Ni kana iya magana da ni amma ita ka kasa mata? Ai ba zancen na gaya mata bane Priya. Bayan mun haɗu. To, ya kaji? A lokacin gaskiya na yi farin ciki. Kamar ba zan sami irinta ba. Kin san irin murnar da nake? Na ji kayi munna. Amma ta za ka iya faɗa mata? Priya, inda muna tare, tana kusa da ni a zaune, to zan dinga jin santa sosai. Ita ma haka za ta ci sona. Ai ba sai na faɗa mata ba Priya. Kai, ya haka? Yana ganin idan ya wasu da damarsa zai iya rasa ta. Kinga, ba ni wayan nan. Kana ji na, tunda dai ka samu dama, kada ka yi mata shiru. Ka yi mata bayani yadda za ta iya fahimtar ka sosai. Haka ne? Ka ɗan ziga ta mai farin ido. Ka yabe ta yadda za ka canza tunaninta. Mata ko da yaushe suna son yabo, don haka ka yi ƙoƙarin faranta mata. Ta haka za ka samu damar sace zuciyarta. Bata san lokacin da za ta ce sana Kai, ya isa haka. Ya kake irin wannan magana? Shi ba. Priya, ba shi wayan mana. To, gashi zai magana da kai. Maganan namiji sai namiji, shi ba. Kai. Kai, me ya ce maka? Godiya ya min sosai. Kakkai ƙarya, zakin kai, mun gane. Tsaya. Fito waje. Ba mu takardun mota. Ka nuna min dirabin lasin da inshora. Sun cika takurawa. Ni sauri, maza mana. Babu yalla bai. Dan jima yalla bai. Kai na za kai ne. Zo mana za mu dan yi magana ne. Shikenan, tafi kawai, kai tafiya, jiga. Nagode. Me yasa ka bashi kuɗi? Baka yawo da lasisi ɗinka ne? Ani ba na yawo da su. Ya kana direba a ce baka yawo da lasin? Kinga, ni fa ba direba bane. Kai ba direba bane? Ba shi bane. Wayyo Allah, ya haƙuri. Da na ganka da mota nasa ta direba ne kai haya kake yi. Jimana, ni ba mai motar bane. Ba motar ka bace? Motar abokina ce, ya kira ni railway ne. Ina tsaye kawai sai kuka zo ka tambaye ni zan je Chennai ne, sai na gan shi tare da ke. Kawai sai na ɗauko ku. Na ga kamar kina da damuwa ne, don haka na ɗauko ku a motar. Gashi yanzu ya zame mun dole sai na je Mumbai. Na gode sosai. Me ma kika ce? Na gode sosai. Ba sai kin gode ba komai.
Amma ji, ai yanzu ne manta muke. Kai mutumin banza, kullum in na tambaye ku sai ku ce min ga zance ga magana, sai ku ce min neman ta kuke yi bayan ba haka ba ne. Ban duba ko ina da ina. Kai, wannan amma jin ko? Kai, wa ga amma ji muna tare gaba daya. Gashi ta bugo waya tana ta zagi na. Tana cewa duk kuskuren da ya faru nawa ne. Ya kai take sana haka? Wa yake kai mata rahoto ne? Bai, ai ba wanda yake kai mata tsegumi. Kawai ka kashe wayar ka gaba daya. Kai. Amaji ce. Amaji? Ai Iswar, Islantu na nan ba shi waya. Minti ɗaya Amaji za ta yi magana da kai. Ina yi maka magana shi ne za ka nuna min wata damuwarka? A Amaji. Shi kenan ba shi wayar. To shi kenan, ɗan gwana. Amaji? Kai Iswar, ba za ka baru wannan banzan, kaji? To shi kenan Amaji. Bai, na iya haƙuri ɗan uwa. Na mare shi Amaji, na mare shi. Irin mari ka misal ban ji ƙararsa ba, ƙara mata. To shi kenan. Kai me ya faru ne? Ba ko bai ɗan uwa. Ku tashi mu je. Kai ma an gwa kai. Ke ji nan? Yayi kyau, Zo nan mana. Ina nan, kin bani a cikin matsala. Kin tafi can kina wasa da yara. Me zan yi ne shi ba? Ki je ki samu mun ice babban tokari. Shi ba? Kai wayo kai. Ya kuri. Ba me kike ma gari? Sannu. Ba mun ice. Ban gani bane ne kake kama gawara. Ne kawai. Ya hankuri, na tafi. Idan kika tafi, ta ya za ki je mun bai din? To ya zan yi? Ki zo ki taimaka min na fitar da motar nan. Shikenan. Ki turo sosai. Ki turo da ƙarfi mana. Ki turo mana. Me ya faru? Wai ya kike yi ne? Na tura da ƙarfi amma ta ki tafiya. Zo nan. Zauna. Ki shiga ki zauna. Ki saurari abin da zan gaya miki. Wancan abun kuloci ne. Idan za a sa giya sai a take shi. Kamar haka kuma ya kamata ki bari na ƙarasa miki bayani. Idan kika daga kulocin a hankali sai ki taka totur a hankali. A lokacin da nake turo ki sai ki daga kulocin. Kin gane? Shikenan ka je kawai ka tura. To, bara ki gani. Ki daga kulocin. Sai ki daga wa. Daga sosai. Amma me yasa baki gaya min kin iya mota ba? Baka tambaye ni ba ai. Wannan irin cin birki haka kin kware fa. Kai ma haka. Ai ba yadda za a yi na kuskure. Ina amfani da kwakwalwata ne. Ba zan taɓa yin kuskure ba. Kuma ina kallon hanya.
ina ganin motoci suna ta tafiya a cikin nutsuwa. Kai ma wani lokacin kana kuskure a tukinka. Kinga idan zaki tuka motar nan ki tuka, ba na son surutu. Buɗe mun butun nan. A wanke ta. Ba matsala. Ka wanke jikinta gaba ɗaya. Yake nan. Halo, amma ji, ba mu same ta ba, in ma haɗu zan kira ki. sauko ka kai da ami da kai mara mutunci yau sai mun lallasa ka mara mutunci kai za ka sauko ba kai ga yanzu suna duka direban mu ba ɗaya mu sauko mu je mu tare masa ku sauko mana ku sauko mu tafi kai mu je mu auka musu mara mutunci ne mu je kai mu kan wannan ya buga musu mota shine suka fito suka tafi kansa. Gashi fitsari ya dame ni sosai. Wani waje zan samu na ɗanyi ne? Bara na ɗan faka a nan gurin. Na yi mamaki shi ba damu na yi tunanin za ka tsaya a nan. Kai, ita ma? Gurin ya yi kyau. Kamar na ce ka tsaya kuma sai na ga ka tsaya. Ya yi. Shiba, ka zo nan ka gani, gurin ya yi kyau sosai. Nan ɗin ma? Kai sauri ka zo. Jira ne na zuwa. Ya aka yi daga kin tsaya a nan? Gurin ya yi kyau ko? Ya yi kyau. Ya kaji da muka tsaya a nan? Kai, bara dai na koma cikin motar nan na zauna. Ka yi magana shi ba? Ni ma na ji daɗi. Iska tana kaɗawa, ina jinta daga nesa, haka kawai na ji. Ka yi magana a ciki ta ya zan ji? Za ki ji mana, ba ki ji ba ne? A'a. Kina da hikima fa. Ina so ka faɗa min wani irin farin ciki kake ciki yanzu.
Kai ma nan gurin ya burge ka ko? Me kike faɗa haka ne? Ai ba wanda zo nan gurin bai ji daɗin sa ba. Ni'ima ce wacce ta zo daga Ubangiji. Ke ga ruwan sama ne mu je maza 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 mu kuma wuta. Ka mana dan sai ruwa shine zaka gudu? Ba ka san ruwan ne? Ai ban san kina son ruwan sama ba, baki sanar da ni ba, shi yasa kika ga na jaki. A duniyan nan waye zai ce baya son ruwan sama? Ai da ya da ke ka zaka ji wani da dadan sanyi, amma ki saurare ni, mu je kawai, ki zo mu tafi mana. Me yasa kake gudun abin da nake so? Ni ina son ruwa to mu jike mana. Idan ka gudu gaban da ni kadai baka kyauta ba. Ka zo kawai mu tsaya. रिम झिम बरसे गगन, उसमें भीगे ये तन मन। रिम झिम बरसे गगन, उसमें भीगे ये तन मन। ठंडी ठंडी हवाएं भी गीत कोई गाती है, हरे भरे ये जंगल महक उठे सारे पल। एक उमंग है दिल में, एक तरंग है दिल में, साथ नया साथी है, दूर अभी मंजिल है। मैं कहूँ कैसे दिल में नई हलचल है। मैं नाचूं तू नाचे, जिंदगी भी संग नाचे। रिम झिम बरसे गगन, उसमें भीगे ये तन मन। மழதான் பாடுது கேட்காத பாட்டு. உன்னை என்ன சேர்த்து வச்ச மழைக்கு ஒரு சலம் போடு. என்ன கொஞ்சம் காணலையே உனக்குள்ள தேடி பாரு. மந்திரம் போல இருக்கு, புது தந்திரம் போல இருக்கு, பம்பரம் போல எனக்கு தல மத்திய சத்ததுக்கு இருக்கு. தேவதை எங்கே, என் தேவதை எங்கே, அது சந்தோஷமா ஆடுது இங்கே. कोई गाती है, हरे भरे ये
जंगल सहक उठे सारे पल, एक उमंग है दिल में, एक तरंग है दिल में, साथ नया साथी है, दूर अभी मंजिल है, मैं कहूँ कैसे दिल में नई हलचल है, मैं नाचूं तो नाचे जिंदगी भी संग नाचे। Shiba, kalli waccan motar, ƙofar su bata rufu ba. Maza ka kamo su, mu yi musu magana watakil yara ne suka buɗe. To shi kenan amma ji, yayi. Kai mu tafi mana ka tsaya kana wani kallo na mushe. Dariya me kake? Ai dole ne dariya, baki san cewar masu neman ki bane, ke ce har da cewa wai aje a taimaka musu. Shi sa kake dariya haka? Mutanen nan fa sun kusance mu. Ni fa ina jin tsoro. Me na jin tsoro kuma? Ba gani ba? To me za ka iya yi? Canza musu kamanni zan. Alo? Ni ne nake magana. Yanzu nan na gan shi. Shiba kalli bayan mu. Su suke bin mu. Ka gane shi ba? Ka ƙara wuta shi ba. Sun maza mu. Ka ƙara gudu shi ba. Ka gudu mu tafi shi ba. Kaga sun zagaye mu ko shi ba. Ya sami yanzu. Kawo su sauri. Ka ƙara wuta mana. Sai mun ga ƙarshen ka. Kawo shi, kan ku bashi, ku kawo shi, ku sauri. Ku ne za ku riske shi, ku kashe shi. Ya sauri mana shi ba. Minti daya. Wannan ba matsala ki bace, ga wace. Ba ke suke bi ba, ni suke bi.
banza kai ka kashe mana mutanen mu ka gudu muna ta neman ka kana ce ba za mu ganka bane a tunanin ka ba za mu kama ka ba yau kwanan ka ya kare ni zan kashe ka sai na gaba yanka za ka yadda zan maka yau za ka yadda za ka tsire yau Ku tafi! Na ƙarar da wasan yau. Idan na sake ganin ku a kewayen nan, to ku tabbata ba zan kyale ku da rai ba. Suke binka? Na zauna a Mumbai wani lokaci, to na samu matsala da wayannan ne. Ban fahimta ba. A hankali zan fahimtar da ke. Ba me matsalar ka ne? Me yasa wayannan suke tafin ka ne? Me ya hada ka da su? Na dauka din mutanen ma ni suke bi. Ashe kai suke bi. Kar ki ji tsoro, babu wani abu, wannan wata karaman matsala ce. Matsala kuma? Na je Mumbai ne domin a yi min interview. Ina zaune a ɗakin wani abokina ne. yanzu nan muka iso yanzu zan karaso. Kai me haka haka ne zaka zo ka baka mota inda ba a baka ka zo ka tare mutane hanya me haka ne me kake nufi ne ya kake nufi me haka zan kyale ka amma bari ka ji abin da zan faɗa maka da kai idan ka suke kare mana facin anan sai kaga abin da zai biyo za ka walakancin da za mu kallo na ma kake saboda amma ka magana shine kake fushi zaka zo ka tsaya mutane manya kuma waye ne ya kai da jiwa kai mango kana lafiya ai tun da nake ta jiran ka kai garin nan amma ya canja kai ba magana ya canza ba kai dai kawai shiga mu tafi zauna mun je gida kai dogon labarin naka kai me ya hada ka faɗa da wancan kai ba wani abu ne kawai zuwa yayin mutane ron fakin a hanya ya tara hanya na so in bubbuge shi ba din ka zo ba na fasa mai baki ai
ba wanda zai mun a garin nan da kyale shi domin duk garin mun bai babu wani wanda bai san sunana ba kowa ya sani. Satin da ya wuce ma wani ya tsokare na rugurguza dan iska. Duk mutumin da ya gana tsokara ta an bai to bai sanni ba in ko ya sanni kwakwalwarsa ce ta samu matsala. Kashi ba ya ga yariyar ta mutu. Amma ta yi kyau. Kai daga zuwa shi ga yariyar mai yaro daga gaba dan shi ya rikse. Wannan tsohuwar sunanta Batiri, ke Batiri. Ba ta gani na tare da mutumi na ne ba za ki zo mu gaisa ba. Yan sanda suka ƙara zuwa, kar ki samu matsala zan yi maganin su. Haka ne? Kun yi fada da yan sanda ne? Mun yi rigima mana. Wasu mata ne suka yi fada sai suka kama ɗaya suka tafi da ita. Mu kuma a matsayin mu na mutanen unguwa mu ga ba za mu bari ba shine muka bi su mu karbar ta. Ba za mu canza ba duk mutumin da aka yaka to za mu taimaka masa. Shi yasa za ga na ga nan kowa nema na yake kuma kowa son gani na yake kuma kowa so yake zauna da ni. Wannan shine ɗaki na ka zauna lafiya kwantar da hankalinka. Yanzu dai ka san me nake so da kai? Zama ba aiki akwai matsala ka faɗa min yaushe ne za a makaranta biyu din. Gobe da safe. Gaskiya magana nan da ka faɗa ta burge ni sosai. Na ji daɗin wannan magana ta ka mai da hankali inda ka zauna a garin nan ka fara aiki za ka samu ta abin da kake so a wannan gari namu. Kai, wai wa yake ta kira na tun da za haka? Dan jira ni bari na gani. Shi ba, akwai wata matsala bari na je ne maganta. Kai baka ganewa ne? Na ce maka ina zuwa, ka jira ni ina zuwa mana. Duk ka bi ka da men da waya. Ina da mutum mai muhimmanci ne yanzu, mai waya daga baya. Ina baka hakuri akan kisan mutumin ka da aka yi, zan magance wannan matsalar. Amma zaman sa a kurkuku ba zai maganta komai ba. Na duba na gani. Ba za mu iya taimakawa akan wannan abun ba. 'Yan jarida sun riga sun yada wannan abun. Idan har na yi wani abu, to za ka iya samun ta waya. Na yi farin ciki da jin wannan maganar taka. Kana kan gaskiya ko? Duba yadda wannan karamin maganar taka ta sa tsuntsaye tashi. Kana so ni ma na tashi ne haka? Shekara 12 muna tare da kai muna aiki. Ka san komai game da ni. Idan da so ɗaya ne kai wa dan uwa na haka to shikenan. Kana farin ciki? To kai yanzu ya kake so? Kuɗin da muka bayar sun taba abin za kenan? Ka zo kana neman tashin hankali? To me kuke nufi? Ina so ka saurare ni. Hanya ɗaya ce, ka samu mutumin ka ɗaya, ya je bakin kasuwa ya samu wani ya kashe. Za mu san dabarar da muka kulla. Wanda ya kisan sai a canza shi da wancan, ta yadda ba wanda zai gane. Ko kana da ja a wannan maganar? Da ka bari muna ɓata lokaci? Me yasa tun farko baka faɗa haka ba? Da kyau, yanzu komai zai daidai.
to ka rike shi fada mana चल चल fita ba ni bane ga gidana na yanzu na shigo ban sani ba me faru ne dan uwana mutanen bari ne kai ana rikici a can waje kai kuma kana nan ka kunna TV kana kallo an samu wani ya zo da ki mutanen bali a TV nan za su bi lungu-lungu da sako-sako na wannan area har gida-gida su iya shiga don su kama wanda ya wannan dukan ba san wanda sakare ne wannan dukan ba kai ba wani ne ya yi ba ni na da ke shi kai da kana da abin dariya kai ma kana nufin za ka iya yin abin da nake yi kenan kai minti daya me ne kar ka bude kofar nan me yasa akwai wanda ya biyo bayana na shimfiɗe shi a nan kai a nan gidan da alama ka fara samun matsala kai me yasa kai haka ne mutum guda haka ce ko me yasa kai haka din kai ba kai ne kake faɗa ba duk mun bai babu jarumi kamar ka wayo a jira ni lokacin da ka zo amma gashi yanzu ka zo ka aiki sai zan yi idan ko suka san kai musu haka to sai sun yi kace da kai ka gashi ba yanzu ne yanda za a yi maza ka fito ka zo mu ban nan ina ce kaka take kai me na jin tsoro kai kana hauka ne wai ka san waye bali kuwa ba wani wanda ya kashi karfi a mumbai fa ka zo mu guri kawai kai tsaya mana shi ba mu je maza mu je karka dai ka tsaya mu je me na tsoro ne kai kaga wuce mu nan gurin kawai a ba ta nan ba ta kofa baya za mu bi me yasa kai haka ne yanzu dan baka san irin mummunan aiki da ka tafka a garin nan bane ba kai kasa mana kar kuma shi wuce wa gashi gurwa ga kai kaga na yi abu an kama wani madadina kaga yadda kenan ka kubuta kaga ba ganin za su iya kashe shi yake taɓa riƙarin guguwa ka tsira amma kana nema ka mana hali irin na ɗan jaki wuce mu je da shi ku je da shi ku je da shi shine wannan kamfanin shi ne ku tafi da shi kan kashi kurwa ku kashi shi ne kan kuma kai da Allah ka tsaye da motar a shi ba na ce ma ka tsaye da motar shine na gan shi akan ido na yi shine kan kuma shi akan ido na gan shi shine na gane shi shine na gane shi ne kakkowa shi ne na gane shi ku ji mana ba shi ba ne ba wannan ba shi da yafi ni na da ke shi ɗanwa shi ne wannan ne ba wancan ba shi ne shi ne wannan da ya zo yanzu shi ne wato kai jarumi shine hadda kokari kake bayani a gaban kowa cewa ka daki mutane na ko ka san waye ni daga ina ka zo kai ku sanar da shi waye ni ko ma dai menene haka ne ba wani amfani ka tambaye ni mutumin ka ne ya kokarin kashe ni ya fara daga min hannu shi yasa na dake shi to yanzu za ka daga hannu ka dake ni za ka dake ni to ni ma ka dake ni kai hakuri yayi kuskure ne da ke ni kai hakuri ka kyale shi da ke ni mana ka masa afuwa bai san ku bane ka da ke ni mana kai hakuri ka rabu da shi ya tafi da ke ni to gida ka taimaka kai hakuri ka yafe ka da ke ni da ke ni mana banza da ke ni Nee.
isauri. Shi ba, kana hauka ne wai? Ka san abin da ka aikata yanzu kuwa? Da sun kashe ka to ni ma kashe ni za su. To ni dai yanzu ban ma san ya zan yi ba. To menene amfanin wannan takaicin naka? Kai, ba su ba. Interview na nake tunani saboda wace magana take sai yanzu ka san da magana interview din? Wannan shirman da ka zo ka aikata yayi maka sanadiyar interview ɗinka. Barka bude kunnen ka jini. Daga yau kada kuskure ka ce za ka dawo mun bai. Ko suna mun bai kada ƙara kira a zuciyarka. Tunda dai ka haifar da kanka matsala. Daga yau ma ni ba abokinka bane. Bayan ka fita daga hannun wayannan 'yan daban, to me yasa kuma ka dawo bai din? Saboda ke ne, har kin manta? Kina kuka kina tambaya ta, dan Allah zaka kai ni Mumbai? Ni a lokacin na ma manta da wannan abun. Sai yanzu ma da na gansu na tuna. Yanzu shi ba ka juya ka koma kawai. Idan suka ganka zaka ƙara shiga wata matsalar, ka koma. Ni zan iya samun wata motar na shiga ta kai ni Mumbai, ka koma. Ni ba zan iya kyale ki a nan wajen ba. A ka bari kar ka ƙara shiga wata matsalar shi ba. Baki yarda da ni ba? Na yarda da kai mana. Me yasa kike jin tsoro? A ba tsoro bane. To mu je shiga mota.